Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu albarka barkamu da warhaka. Wato za mu ɗan yi bayani ne a takaice game da nisabin zakka na bana. Wato shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa garin Madina, wanda ya daidai da shekara ta 2025 a kalandar Turawa. Za mu bayani a takaice game da ainihin yadda nisabin bana zai iya kasancewa. A biyo mu. Ga yadda nisabin yake. Kamar yadda aka sani, shari'a tana fitar da nisabin zakka ne ta lura da wato adadin kuɗin azurfa da kuma ainihin wato na zinare. Don haka nisabin azurfa a duk azurfan da ya kai gram 612.36, so wannan nisabin ya isa fitar masa da zakka. Nisabin zinare, hakanan dukkan zinaren da ya kai gram 87.4, to wannan zinare wajibi ne a fitar masa da ainihin zakka. Kenan shi ke nuna cewa yayin da mutum namiji ko mace yake da adadin gram na azurfa da ya kai adadin wa'annan abubuwan, to wajibi ne ya fitar masa da zakka, musamman mata masu kayan ado da zinare da azurfar. To inda ya kai wannan adadin gram din, to wajibi ne su fita mashi da ainihin zakka. Amma bayanin namu zai karkata ne kadai akan nisabi na azurfa, saboda shi ya fi dacewa a yanzu, kuma shi ne zai fi sauƙin ainihin fitarwa a yanzu a wannan lokaci da muke ciki kenan. A biyo mu aji. Nisabin azurfa, kamar yadda muka yi bayani cewa a duk azurfar da ta kai gram 612.36 shi ne za a fita masa da zakka, wato wanda yake da daidai da pound 488, pound wato pound 488 da kuma .32, shine wanda dola ya kai adadin dola na 614.26. A naira mu ta Najeriya kuma wanda yake da daidai da naira 900 da 16,000 da naira 719 da kobo 85. Wato duk mutumin da Allah ya ba adadin wannan kuɗin, to zai fitar musu da zakka. Abinda ake cirewa na zakkar, kamar yadda muka yi bayani, yayin da Allah ya sa mutum Allah ya mallaka mishi wa'annan adadin kuɗaɗe naira 916 da naira 719 da kuma kobo 85, cewa zai fita mishi da zakka, to ga yanda zai yi. Wato zai kasa wannan adadin kuɗi zuwa gida 40, zai kasa shi gida 40. Idan ya kasa gida 40, shine zai bashi kaso, kowanne kaso, adadin kaso zai kama naira 22,900 da naira 17. 22,900 da naira 17, kamar ka ce naira 23,000 a takaice. So wannan adadin kuɗi shine zai ɗauka ya ba mutum. Wannan adadin kuɗi shine zaka ɗauka ka bayar a matsayin zakkar wa'annan kuɗaɗen naka da ka lissafa naira 900 da abin da ke gabansu. Hakanan ma kuma idan abin ya wuce haka, ya wuce wannan adadin, shi ma lissafin da zaka yi masa kenan. Ba wai iya a kuɗinka, diyon kuɗinka iya adadin da zaka fitar ba kenan. Iya adadin da in kuɗinka ya kai nan, shine nisabin ka ya waje ba. So sauran da ya sama ma shi ma ka zaka lissafa sai ka fitar musu. Allah ya samu dace. Mai gabatarwa Muhammad Idris Kumbash. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.